A-VIPER. It is boy, Mr. AY. Ba, Mu da matsala. ba, Mu da matsala, you know. ba, Mu da matsala. Kai, niga. mun shigo gari ga wanka ga dola, ga kuɗi cike da pocket ba mu da matsala. Allah ne ya ba mu kuɗi alhamdulillah, mun samu lafiya ai sai hamdala. Ga diresin ɗina ya fito tukala, a cikin tsarin abinci na fi son alala. Ga moto na fara wata kuma bakar kala. Bakar kala. Ba, Mu da matsala. ba, Mu da matsala, you know. ba, Mu da matsala. Kai, niga. Baba ne da matsala, na rabu da babu. Baba zo mi barbecue a can gurin shi aibu. Banda kiss I have a chance har a kanan dawo. Ni na riga da ne gaba san babu wannan aibu. Anything Allah ya bani har da yan dubu. Har da yan dubu. ai mana. Ba, Mu da matsala. ba, Mu da matsala, you know. ba, Mu da matsala. Kai, niga. Fati, Maryam, Aisha, Nabila sun yi kwabarin ɗin is like me cikin gal. Zaka ji suna ciwon mu je kan hanya domin a siya musu agwaluma. Agwaluma. Maryam zaki sha agwaluma. Agwaluma. Fati zaki sha agwaluma. Zo ki sha. Agwaluma. Aisha zaki sha agwaluma. Zo ki sha. Agwaluma. My money is plenty, I'm cool, but my bank account currently is full. Yes. Just see egg yam on stool, and then I have baby wonderful. Kudin mun tara, Ba mu da kes. yan matan su ma, Ba mu da kes. mota da gidan ma. Ba mu da kes. Ilimin ba a bar mu ba. Ba mu da kes. Kes. ai mana. Ba, Mu da matsala. ba, Mu da matsala, you know. ba, Mu da matsala. Kai, niga. I feel like something is possible. If you have the money, You can get everything and get people respect in around the world.